da kuma a jami'i kuma tana cikin gida sai jami'i ta ƴaƴanta ko da abokan mace ta yi sallah ita kadai, mace ta yi sallah a jam'in mata ya fi ta yi sallah a ita kadai. Ta yi sallah ita kadai ya fi ta yi sallah a jam'in maza. Ka gane maratib din? Akwai littafin fiqo abin nan fatawan nisa nan Muhammad Simin da Ibn Baz aka hada a waje daya. Anan sun yi wannan maganar. In dai jam'i mata ne suke yi su ya su, ta yi sallah cikin ayarin mata su ya su ya fi lada akan ta yi sallah ita kadai. Ta yi sallah kuma ita kadai ya fi lada ta yi sallah a jam'i a bayan maza. Na? Mijinta ne zai ja ta sallah. Ya zauna jami'i aka samu ai kuma wanda yanzu yake janta shi kuma me yasa yanzu zai sallah a gida shi inda kesin yake. Sai mu dauko hadisin da ke cikin Bukhari idan misali irin abin da ya faru da Annabi ne ya faru da shi yana da rurar da ba zai fita sallah ba. Ka gane kaman jin ciwo da manzon Allah ya sallah a gida har su dan Abbas ka bi shi sallah ko kuma ya rasa sallah uzuri karbe na shari'a ya sa bai samu sallah ba yanzu kuma ta yi sallah da mijinta jam'an in wato mace ta samu jam'i a wajihin da jam'in maqbul ne a shari'a ya fi da ta sallah ita kadai man da dama ba ma hadiya yake ibn ba zai faɗa masu matsala ce khilafiyya me mace da za ta dinga bin sallah a gida tana da speaker ko masu gidan nan wasu malamai suna ganin sallar ta yi jumhur suna ganin sallah ba ta yi ba wadda suke ganin sallah ta aka ce to kuma yanzu idan speaker ta dauki ko a dauki wuta za su yi suka ce ai dama akwai ka'idar da muke da shi a musulunci idan kana bin limami sallah sallar liman ta lalace kullu misalluna furada kowa ya sallah shi kadai yanzu muna sallah kawai sai Allah ta kari ai muna da zabi biyu ko ku turo ne ja ku sallah ko kuma kowa ya sallah ya fara sallah shi kadai daka suka ce sallan mace da ta speaker tana inganta dan tana damar sallah ita kadai amma kuma diyon malamai suka ce bai halatta mutum ya bi sallan mutumin da baya kallon sa ba dan manzo Allah mun karanta ruwayar a baya ka tana san da yace manzo Allah ya ce ku bi bayana na bayan ku su koyi da ku wannan ne hujjar da suke ganin ba za a bi sallah ta speaker ba hadisin da muke kai a cikin alwala mai jana Sheikh Abdul Baqi hadisi na 162 har yanzu dai muna nan a waje daya hadisi Anas ibn Malik anna arabiyan bala fil masjid faqamu ilayhi faqala rasulullahi la tuzrimuhu thumma da'a bidalwin min ma'in fasubba alai muna magana ne akan inkarul munkar ko sahabbai sun wa wannan balaraban kauye da zai tsula fitsari a masallacin manzon Allah sai suka mishi inkari da suka masa inkari sai muka ce to a wannan hadisin na daga cikin fiqhun da muke cirewa shine ana iya inkarin munkari a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan wayannan sahabban mu kula ba su nemi izinin annabi ne ya manzon Allah mu je mu hana shi ba tunda a karantawar da manzo Allah ya musu sun fahimci wannan abin da mutumin nan zai yi abu ne ba daidai ba da haka shi inkarul munkar wani abu ne muka ce aikin kowa da kowa ne tunda a gaban manzon Allah wasu suka tashi suka yi da haka ba wai aikin mutum shi ɗaya bane shine abin da muka yi satin da ya wuce to malamai sun tattauna game da wasu hanyoyi ya kamata mutum ya bi idan zai yi inkarin munkari yanzu gashi na ga barnar kamar da su wayannan sabai su ga barna suka yi inkarin ba wasu hanyoyi ya kamata mu bi abu na farko malamai suka ce a samu at-taqdidu salim kai da zaka yi inkarin munkarin ko a ina ka gani a ƴaƴanka ne a matanka ne a al'ummarka ne a ko ina ka gani ka samu tentative planning ka tsara yanda zaka yi inkarin munkarin me ya faru manzon Allah ya ce la tuzrimuhu kada kwayen ke masa fitsarinsa ba su tsara inkarin ba ne shi yasa mazala anan ya hana su inda sun tsara yadda za su yi inkarin munkarin annabi ba zai hana su ba dan annabin ne ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi falam yastati fa bi lisani ai yanzu da bakin su za su yi amma annabi ya ce kada ku yanke fitsari shi yasa da wannan malamai suka ce dole idan zaka inkarin munkari duk malaman da suka yi rubutu akan al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar za ga suna kawo cikin maratib na inkarin munkar akwai taqdir salim ka samu tentative planning dole ka tsara yadda yanzu wannan mutumin na ga yana fitsari a masallaci to ya kamata in hana shi fitsarin nan ba wai kawai da kaga munkarin ka hau kan munkarin ba a'a shari'a ta baka dama ka tsaya ka yi tunani a kana ganin barnan na faruwan kana kallon ta amma yanzu kana tsarin yadda zaka hana dan idan baka tsara ba garin hanawa kai ma sai ka wata barnar an fahimci ni yanzu annabi ya ga za su yi wata barna ne na
in suka yanke masa fitsari mun faɗi cewa ibn abdul bar muqaddimar da wannan wanda ya tali ibn abbas kare kawo muka ce ya ce zai ja masa matsala amma amararsa bula da shi kana fitsari ka yanke lokaci da zai ja maka matsala abu na biyu zai wawwatsa fitsarin a masallaci to wannan ne ba su yi planning ba sai annabi ya ce kada ku yanke mar fitsarinsa ko an gane karatun Malam Anas dole sai ka tsara dan bukatar ka shine ka ci nasara ba kai barna ba shi yasa malamai suna cewa dole mutumin da yake karanta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi yadda manzon Allah ya da awarsa za su ga akwai plans da manzon Allah yake na inkarin munkar lokacin da manzon Allah ya zo farko hanyoyin da ya bi dinga kira zuwa ga addinin musulunci zaka ga annabi da hikima yake yi ya fara kiran Abubakar aminin sa ne kudda nan ya fara an gane ta kan na gida zaka fara Qur'ani ma haka ya tabbatar ka fara akan na kusa sannan suka ce dan makal hijiran annabi sallallahu alaihi wasallam bai nemi kowa a hijirarsa ba da aka bashi izinin ya hijira sai ya tafi gidan sayyidina Abubakar Siddiq ya same su ya ce masa ubangiji na ya min izini da in hijira ba cewa Abubakar yayi karaka ni ba gaya wa Abubakar yayi abin da ubangiji ya umarce shi amma Abubakar ya gane me manzo Allah yake nufi sai ce shin ya manzon Allah kana buƙatan abokin tafiya a wannan tafiyar manzo Allah sai ce bazan ki ba ai zai ce to zan raka ka yace to karaka ni a wannan tafiyar ko kula annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya kauce wa munkar ne ai yanzu kashi annabi da ake so a yi wanda Allah ya ba mu labari cikin suratul Isra kashi annabin da ake so ya ba munkar bane annabi yanzu yana so ya hana faruwan wannan munkarin ne sai ya kauce wa munkarin malamai suka ce ba dole in naga munkar sai na ce wani ka bari sanan na hana ba ka kautar da munkarin kar ya faru shi ma inkarin munkar ne malawalu in kautar da munkarin kar ya faru shi ma inkarin munkar ne misali mutum ne ka gane cewa yanzu ya dauko yarinyan nan zai je lalata da ita duk ya gama tsara duk wani abu kana gani yare sai ka ce mata ke zo mana ga wannan 10,000 na baki kyauta ki koma gida daga inda kike ne yanzu kika yi ne yanzu ba ai baka bari ta je ba yanzu baka munkar ne ka kautar kar ya faru to yanzu ka inkarin munkar ba sai ka mata wa'azi ba sai ka mushi wa'azi ba in dai ka datsa kar ya faru to inkarin munkar ne kar mu fahimci cewa dole sai na zo na ja aya na ja hadisi na faɗi laifin na yi ruwan wuta a'a babu kawai sai ake inkar kar ya faru kawai ta ya kai kar ya faru bukatar musulunci kenan kaucewar da manzo Allah ya kara kashi inkarin munkar ne an fahimce ni manzo Allah kuma da ya tashi sai planning na inkarin munkar din annabi hanyar hagu ya bi wadda hanyar zuwa Madina shortcut hanyar dama ce annabi sai ya bi doguwar hanyar hagu wadda hankalinsu ba zai zo kai ba sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauki matakan kariya har ya je Madina anan malamai suka ce dole idan zaka yi inkarin munkari farko kai tunanin rayuwarka annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne fa amma ya dauki hanyar hagu ya dauki hanya mai tsawo ya je shiga kogon gara saur ya je yi kaza kun tuna a tafiyar manzo Allah suka dinga sa mai ka musu abinci ka abinci mai kiwo zai biyo baya a batar da sawayensu annabi ya fita bayan kwana uku duk wannan planning da manzon Allah yake ba fa tsoro bane sai dai a inkarin munkar malamai suka ce dole ka kula number 1 priority shine rayuwarka in inkarin zai jawo ka rasa rayuwarka ka bari Allah ya gani yafi karfin ka ne an gane abu na biyu a cikin hanyoyin da ake yi shine al-ilm kai mai inkarin munkarin ya zama kana da ilimin hanawan ba za ka ga barna kuma ka zo kana ce mutum wannan abin ba kyau fa in yace ma me dalili me zaka ce kace ani dai kawai na san ba kyau ne fa to ka ce mun ba kyau hujja fa sai ce a kawai dai ba kyau kawai ka bari ba kyau kawai ka bari a'a ba zai fahimci abin da kake faɗa da wuri ba sai idan ya samu wani madogara daga wajenka shi yasa Allah madaukin sarki a cikin suratul Yusuf ayat 8 Allah ya ce qul hadhihi sabili adu ila Allah ala basira ce ne musu wannan tafarki na ne ina kira zuwa ga Allah bisa ilimi annabi sai ce ala basiratin bisa ilimi ana annabi ce ni ma bisa ilimi nake kira wa man ittaba'ani annabi ce duk wanda ya bi na kira ne zuwa ga wannan tafarkin kan ilimi ba wai da jahilci ba daga sai kake ganin malamai suke cewa za ka ga mutum garin yana inkarin munkari da yake bai da ilimi sai ya zama inkarin munkari yake tunanin yi amma ma'aruf ne mai da shi munkar wani kuma munkari sai mai da shi ma'aruf wani saboda babu karatun abin da yake kallon barna ne amma mai kyau ne sai ya hana mutane wani abun kuma
barna ne sai ya ci mutane su yi saboda baya ilimin ya gane. To dole ya zama mutum yana da ilimi sosai ta yadda zai iya gane wannan mai kyau ne wannan mara kyau ne. Allah maɗaukin sarki ya hana ka yi magana cikin addininsa musamman a abin da ya shafa hana abu ko cewa ai abu ba da ilimi ba. Misali cikin suratul Araf aya 33 Allah ya ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara min hawa ma batan. Ga ya musu ya rasulullah cewa tabbas ubangiji na ya haramta alfasha abin da ya bayyana gare ta da abin da kuma ya buya gare ta wal ithma wal baghya. Allah ya hana zalunci, Allah ya hana aikin sabo bi gairi haqqin ba tare da wani haƙƙi ba. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, kuma kada ku yadda ku Allah shirka abin da bai saukar da wani dalili ba. Sai Allah ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Allah ya ce karka kuskura ka faɗa abin da ba ka da ilimi akan shi game da Allah. Wannan ƙarshen ayan malaman tafsiri suka ce ka faɗi abu game da Allah da ba ka da ilimi. Wannan abin ka ce munkar ne alhali ba ka da ilimin munkarancinsa. Wannan abin ka ce ma'aruf ne alhali ba ka da ilimin ma'arufancinsa. Suka ce ya mafi shirka muni. Dan ƙarshe Allah ya kawo wa anta qul Allahi ma la ta'lamuna. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Ilamul Muwaqqi'in a juz'i na 2 shafi 126 ya rawaito magana daga Ayyub zuwa ga Ibn Mulaika. Yace su ila Abubakar ne Siddiq an ayatin, an tambaye sa Abubakar Siddiq game da su aya cikin Qur'ani cewa fakihatan wa abba. Me ma'anarta ne? Kaga ma'anar shi wa fakihatan kayan marmari wa abba da kuma makiyaya. Aka tambaye sa Abubakar me fasaran ayan? Sai ce ayi ardin tuqilluni. Yace wace ƙasa za ta ciccibe ni? Wa ayi sama'in tuzilluni. Wace sama ce za ta min inuwa? In qultu fi kitabillahi ma lam a'lam, in nayi magana akan littafin Allah abin da ban sani ba. Sai Abubakar Siddiq. Akwai littafin Ibn Abdul Bar galibi mun sai shi Jami' Bayan Ilmi wa Fadlihi din nan. Mun san shi ko? Duk da abin yace mun karanta shi Jami' Bayan Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Bar. Juz'i na 2 shafi na 65 irin wannan magana to daga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sannan still at the same page akwai magana Abdullahi dan Mas'udu yace man kana indahu ilmun falyaqul bihi. Dan Mas'ud yace duk wanda ya zaina da ilimin munkari to ya faɗa. Wa man lam yakun indahu ilmun, duk wanda aka ga abu ko ya ga abu ko aka tambaye shi game da wannan abin munkari ne bai da ilimin sa falyaqul Allahu a'lam, yace wallahi ban san matsayin wannan abin da ake yi ba. Abu ne ta so mutane sabo da ba a san shi ba. Sai ake masa kallon kaman munkari ne. Kai bakka da dalili zaka ce munkari ne, aka tambaye ka ce ni Allahu a'lam. Allah ne mafi sani. Munkari ne ba munkari bane yanzu tukunna. Misali yanzu lokacin da crypto ya fito wani kura ne ba tayar ba, an ci ta da kura kaga ba adadi ai lokacin da menene fito haka lokacin da aka fara POS misali kaga wasu mai kallon munkari wasu mai ka gane ai. To irin wannan idan abu ya taso sabo kai almajiri idan ga ana ta cece ku ce kai in ilimin ka bai yi zurfin da zaka gane munkarancin sa da ko kuma sai hancin sa ba ka ja bakin ka kai shiru. Dan Mas'ud sai ya ce fa inna Allah qala nabihi, Allah ya ce wa annabinsa cikin suratul Sa'ad ayat 86 qul ce ne musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma as'alukum alaihi min ajr, ni fa da'awar da nake ba lada nake nema ku biya ni ba, wa ma ana minal mutakallifin, kuma ni ban zan cikin masu matsantawa kaina sai na ga muku komai na addini ba. Annabi ne fa yace ni Allah bai daura mun matsa kaina cewa komai ku tambaye sai na ga muku ba, a'a iya abin da aka gaya min shi zan faɗa, abin da ba a gaya min ba ban sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da yaron da ke cikin suratul Kahf wadda Annabi Khadir ya kashe. Aka ce masa ya matsayin wannan yaron, Annabi ya ce ban sani ba. Aka ce yanzu al-Khadir nabiyun amla, Annabi ya ce la adri ban sani ba. Zulkarnain an tambaye shi annabi ne ko ba annabi, ya ce la adri ban sani ba. Ka gani annabin Allah fa za a tambaye shi abu. Kaula ta wata ce ya manzo Allah mijina ya aure ni budurwa da budurci na da kyan jikina da komai, yanzu ya tsufar da na shar masa yara ya zo ya min zahari. Annabi ya shiru yana kallanta. Tace ya manzo Allah a saman mafita. Annabi ya ce to sai ki jira zan neme ki tafi. Tace ya manzo Allah ai halin da nake ciki yadda ya maida ni tsohuwa ya manzo Allah anan zan zauna. Gaskiya manzo Allah ba zan iya tafiya ba. A take Allah suka da kasami Allah qala tujaduka fi wa tashtaki wallahi isma'u tahawurakuma. Still a cikin Ilamul Muwaqqi'in na Ibn Qayyim a juz'i na 2 shafi 27 ya kama magana daga Ibn Sirin yake cewa li an yamuta ar-rajulu jahilan. Ibn Sirin yace mutun ya mutu yana jahili fitik khairul lahu min an yaqula ma lam ya'lam, yafi mai alkhairi akan ya je faɗa abin da bai sani game da addinin Allah.
ka mutu jahili fitik gaba da ba ya fi maka alkhairi da ka dinga maganganu akan addinin Allah baka da ilimi. Akwai Ibn Abdul Bar a cikin Jami' Bayan Ilmi Fadlihi juz na 2 shafi na 66 ya kawo magana daga wani cikin magabata ya ce an tambaye Ibn Jubair game da wani abu. Musa Ibn Jubair ai ba sai ya ce la alam ban sani ba. Wani abu ne ake ganin wannan abin kamar barna ne kuma kana kallo baka ce komai akai ba sai to ai shi din ma ban san matsayin shi ba ban san komai akan shi ba. Sai ga wanda ya mar tambaya ta kallon shi irin ya kamata akrama kalla irin wannan kuma ya ce bai sani ba. Sun maƙala sai ce wailun lillazi yaqulu la ya'lamu inni a'lam. Yace boni ta tabbata ga mutumin da yake cewa la ya'lam bai sani ba, abin da bai sani ba kai yake cewa na sani, abin da baka sanin ba kake cewa ka sani. Yace wannan ramin wuta ya tabbata gare shi. Imam Sha'abi yake cewa la adri nisfal ilm. Yace wallahi ban sani ba rabin ilimi ne. A tambaye ka baka ce kai wallahi ban sani ba, yace shine ma rabin ilimin duniya gaba daya. Tunda annabi ma an tambaye shi yace bai sani ba. Ibn Aun yake cewa wata muna zaune a wajen Al-Qasim ibn Muhammad mun yi tarihin shi a suwar. Sai wani mutum ya zo ya tambaye shi game da wani abu na addini. Sai ce gaskiya ban sani ba. Sai mutum yake cewa na tsallake dukkan mutane na dauko mas'ala na kawo maka, ina ganin bazan bar wajenka ba sai na samu amsa, kuma ka zo ka ce min ban sani ba. Sai shi Al-Qasim ibn Muhammad yake cewa kada ga tsawon gemu na dinnan da yawan mutane a gabana, yace wallahi ban sani ba. Shi tsawon gemu din halitta ne, su yawan mutane din Allah ne ya kawo su, abin na sai nake gaya musu kada ga tarin mutane ka ce komai na sani, wallahi ban sani ba. Da haka wannan yawan mutanen ba zai ruɗe ni in ji in faɗa abin da ban sani ba. Wannan tsawon gemun nawa a matsayina Sheikh Akramakallah din ba zai sa in faɗa abin da ban sani ba. Akwai wani dattijo ba Quraishi yana zaune a gefen Al-Qasim Muhammad lokacin da yake karantarwa. Sai ya ce Al-Qasim Muhammad, tun da kake ba da ilimi ban taba ji ka ba da ilimi mai kyau nagartacce irin wannan magana da aka tambaye kace baka sani ba. Sai ke cewa Ibn Qasim sai maida wannan mutum martani sai ce wallahi yace na rantsi da Allah a yanke harci na dinnan ya fi min sauki a zuciyata da in ji in faɗa abu game da Allah abin da ban sani ba. A kama harci na a ja a yanke, wallahi sai na fi jin nutsuwa akan yau in faɗa abu game da Allah ban sani ba. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu. Abu na uku da ake so zaka inkarin munkari ka kula. Da haka idan aka tambaye game da wani abu munkar kace baka sani ba, hankalinka ba kwance malanas. Me abu rikici? Yawana. Amma ka san wani wai sai ya matsa ma ka ce ka sani. To amma akramakallah idan ka kalli abin misali a gani na, ai in ka duba fuska kaza to ai ina ga abin kaman misali akramakallah shi so yake siya makala maka masifa. Ka faɗa yazo ya ce ka je ka ce. Abu na uku malamai suka ce dan zaka inkarin munkari shine kar kai inkari da baki aikin ka ya saba, wanda kake hana shi ba zai hanu ba. A cikin suratul Saf aya ta 2 zuwa aya ta 3 Allah ya ce ayyuhal ladina amanu, ya kun da kai imani, lima me yasa taquluna ma la taf'alun, kuke fadin abin da ba ku aikatawa. Kabura maqtan, malaman tafsir suka ce kullun nan kabura maqt Allah ya ce ba gadab ba, inda gadab ne da kisan da sauki. Sai Allah ya ce kabura maqtan inda Allah, fishi mai tsanani yana girmama a wajen Allah fa an taqulu ma la taf'aluna, ku masu inkarin munkari kuna fadin abin da ba ku aikatawa. Haka nan cikin suratul baqara da Allah yake magana akan banu Isra'il aya ta 44 sai Allah ya ce ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tutluna kitaba afala ta'qilun. Allah sai kira su da sunan mahaukata. Yanzu shi kuna umarta mutane da kyakkyawa, kuna manta kawunan ku, kuma kuna karanta littafin Allah ya ku Yahuda da Nasara, sai Allah ya ce ba ku da hankali ne. Da haka kenan idan mutum zai dinga inkarin munkari shi kuma yana aikata munkarin, to kaga kenan ya zan bai da hankali, saboda yana ciro mutane daga wuta ya fitar da su shi ya jefa kansa. Suratul Juma'a aya ta 5, waye zai tuna mun ayan nan ga akramakallah. Suratul Juma'a aya ta 5
barakallahu fika wallahi ma sa'idu mathalul ladina humilut tawrata Allah ya ce kwatankwacin wanda suka dauki littafin aka daura wa littafin at-taura thumma lam yahmiluha Allah ya sannan basu dauke ta yadda ya dace ba kamar tal himari yahmilu asfara Allah ya ce kaman jaki dauki da manyan littafai a kansa bi'sa mathalul qaumil ladina kazzabu bi ayatillah Allah ya ce tir da kwatankwacin mutanen da suka kareta ayoyin Allah wallahu la yahdi al-qaumaz zalimin Allah bai shirye da mutanen da suke azzalimai abu na hudu da ake so zaka inkarin munkari ka kula shine kai din ka zama kana da bi sannu kaga munkari a cikin al'umma rayuwar social media ta zama masifa wani malami Allah yake wani malami yayi ba daidai ba zai bari azhar ta yi ba yanzu ne zai kafa mar kyamara yayi ruwan caccakarsa ba sani ba sabo kaman ba dan uwan shi ahlus sunna ba idan har gyara kake so ka malami dan uwanka kowa fa yana kuskure babu mutumin da yake perfect in dai a duniyan nan yake yanzu ne a nan ban waya sai ka kira shi ka ce sa wani naga ka ce kaza ku tattauna a hankali a nitse ya fito ya gyara kuskuren sa yafi da kai ka fito ka cimar mutunci idan ka ga munkari kowa zai iya munkari ai kowa yana iya ba daidai ba kuma yayi munkari to malamai suka ce arifiq ka bi abin a mataki na sannu in dai ba su ci masa mutunci ba ka masa magana kai da shi kana ga ya wuce matakin da zai saurare ka ai akwai sa'anninsa wanda tunda ba da su abin ya faru ba ka kira su ka ce musu ga wani clip din wani na gani bari tura ma ka gani ina ga in aka duba wa Allah ko akwai abin da za a gani me an ka tura wancan babban malamin ya ce ai abin da ya faɗin daidai ne kai sai ka ja baki kai shiru babba ya ce daidai ne kai karami kai gane cewa ba daidai bane ko da kana ganin ba daidai bane akwai abubuwan da suke hangowa da mu ba ma hangowa ba akwai masalihul umma akwai wani abin da ya shafi al'umma ne dole ka ja baki kai shiru amma wani ba zai iya haƙuri ba shekara ka 30 da ka zo kana daddiga mai shekara 60 da ko kun gane karatun nan suna fa da sa'anninsu da tsararsu Ali Imran aya ta 159 Allah ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum Allah ya ce to saboda wata rahama ta musamman daga Allah ka zama mai tausayawa a gare su ya ma'aikin Allah walau kunta fazzan Allah ya ce ya Muhammad da ka zan mai kaushin mu'amala ghalizal qalbi mai kekashashiyar zuciya lan faddu min hawlik da sun watsi a wajenka annabi ya ga munkari amma mazara ga da ya gyara munkarin ba yahude idan matar shi tana jinin al'ada bar mata gidan yake ba nasari idan matar shi na jinin al'ada tarawa yake da ita sabai suka tambayi manzon Allah yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazil nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin manzala sai ce isna'u kullu shay'in illa nikah manzala ya ce duk abin da kuke so ku yi da iyalinku banda tarawar aure wani sahabi sai ya ce alanu jami'uhunna ya manzala ba zai mayu dan mu fusatar da yahudu mu ma tara da matan ba sahabin yace fa tagayyar wajhu rasulillah ataki sai daga fuskan manzon Allah ta canza yayi fusata iya canza fuskan manzon Allah ina mishi wannan magana mai cece munkar ce ba sahabin yace sai na koma gefe nayi tsim haka na fahimci annabi abin ne munkar ne amma ga yanda manzon Allah ya canza annabi yayi magana yayi fada fuska ko annabi ya canza munkarin shi yasa malamai suka ce ba kowane munkar bane sai kai magana kawai kaga abu yana faruwa sai ka bata rai in dai mutun zai bai ka tsaya a bata rai yafi akwai wanda in kace zaka masa magana inkarin munkar zagin ka zai yaran yanzu astaghfirullah wa tubu ilai yaro ka samu dukan sallah yana buga kwallo sai ka zo ka tsaya ka kalle sai suka watse in yanzu ka tsaya kace zaka zagi wani yaro zai ce ba ubana ba yara ma ko bai rama ba waye jawo tunda ka bata rai ya bari ko ce ba ni bol nan kai sai suka dauka suka gudu kai yanzu ka lokacin sallah suka ce kai ban bol nan suka dauka suka watse yanzu baka canza munkarin ba to me sai kai zagi ko ana fahimta ta to shine sai malamai suka ce ba sharadi bane abin da zai canzu manzo Allah sai da aka kawo masa kyauta sai kunsa wannan abin kyauta yace ku kai wa sahabi wani gida na ga ya tafi gida sahabin yace sai na gane laifin da nayi ne fa annabi ya nuna min ba daidai bane amma ba fushi yayi da ni ba sai na dawo majalisin annabi
daga ranar sahabin ya ƙara magana akan wannan abin ba a canza munkarin ba to fa shine fa abin da ake da kai buƙatar ka malami shine ka canza munkar ta kowace hanya kuma ba buƙatar ka shine sai ka yi gaba da mutum dan yayi mara kyau ba to shine mu fahimci wannan ƙa'idar fa jama'a musulunci da Allah cikin surat Taha aya ta 43 zuwa 44 Allah da yake ba mu labari akan annabi Musa da annabi Harun Allah sai ce idhaba ila fir'auna innahu tagha ku tafi zuwa ga fir'auna lalle yayi girman kai fa qula lahu qawlan layyin Allah ya gaya mishi magana ta tausa la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha wala'alla zai fadaku ko zai ji tsoro duk duniya malamai sun yadda ba a taba samun mutumin da yayi munkari na fir'auna ba an yi wadda su kiran su alloli ne haka ne ba a cikin kafai wani ya ce shi Allah ne wani ya ce amma wa ya ce an rabbukumul a'la wa ya ta faɗin wannan sai shi ba amma da za a tura su canza wannan munkarin da fir'auna yake da shi sai Allah ya ce ku ce masa ya bar wannan abin in ka tashi yin magana Allah ya ce ku gaya mishi magana ta tausa kaulan layyin fatan shine ya bari ya gyaru babu ku tozarta shi ba idan har fir'auna arne za a masa irin wannan wa'azin kai ka tashi za ka wa musulmi dan uwanka wa'azi kana zagin sa ba daidai bane akwai riwayar da ke cikin sahih muslim kitabul birri was sila wal adab babu istibab talaqatul waji inda liqa malamai suka ce idan ana so zaka mutum inkarin munkar kada ka ji mishi fuskar ka a turnike mutum ne gina abu mara kyau yana caca yana shan giya yana kaza ka zo zaka mishi inkarin munkar sai ka ce ayi madu jima da Allah zo na ga kana yin abu kaza ne amma ka san wannan abin ba kyau ko to me yasa kake yi danka ne nasiha za ka yi fa amma aka ce ka zo mishi da fara'a assalamu alaikum ina gajiya ba gajiya ya haƙuri kuma dan Allah wata shawara nake so mu yi amma dan Allah kai haƙuri kan ranka ya ɓaci ka rarrashe shi farko sannan ka masa bayani a ciki kuma kana rarrashe shi kana ba shi haƙuri kana na mishi cewa dukkan mu muna ciki fa ba wai kai kadai bane sai dai amma dukkan mu sai mu haƙura ne mun taru mun gyara zai fi fahimtar ka Abi Dharr yace manzo Allah yace la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a manzo Allah yace aikin alkhairi kada ka yadda kankantar sa ba wala an talaka haka bi wajhin tsari koda ka dan wanka da fuska a sake annabi yace dole sai a waje kaza ba duk abin da zaka yi magana da mutum ka sake masa fuska sannan idan kana inkarin munkar kada ka zama mai girman kai da akwai da zaka ga idan zai maka inkarin munkari saboda ya ga wai kai abu mara kyau a tunaninsa sai ga idan duk mutanen duniya za su nuna mishi cewa wannan abin da kake na inkarin munkar wannan hanyar ba daidai bane sai ga girman kai ya kwashe shi yana ga tunda ya fahimci abin munkari ne to duk duniya ba wanda zai nuna mishi wannan abin ba munkari bane ya dauka babu akwai riwaya da ke cikin kitabul iman tana sahih muslim babu tahrimul kibri wa bayani hadisi na 91 Abdullahi dan Mas'udu yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibr qala rajulun inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana manzon Allah yace babu wanda zai shiga aljanna akwai gwadon ƙwayar zarra na girman kai a cikin zuciyarsa wani sahabi sai yace ya ma'aikin Allah mutum fa yakan su tufafin shi zama tsaf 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 takalmin shi mai kyau annabi sai yace inna Allaha jamil yuhibbul jamal ai Allah madaukin sarki kyawa yana son abu mai kyau al-kibru mazala sai ce girman kai badarul haqqi wa gamudun nas ai girman kai shine a gaya ma gaskiya ka ture ko kai malami ne an gaya maka gaskiya kada kana ganin to a matsayina na kai matsayin wani ne wani zai ce ya gaya min gaskiya a'a kullum malamai sai ya ce la tanzur ila man qala wanzur ma qala kada ka kalli wa ya faɗa kalli me ya faɗa idan abin da ya faɗa gaskiya ne ka dauka ka gyara idan abin da ya faɗa ba gaskiya bane ka fahimtar da shi cewa abin da nake kaɗai shi ne dai saboda sai a kawo hujjoji a magana ce ta addini ko akwai ruwayar Anas ita ma yake cewa in kanat al-amatu min ima'i ahli al-madina akan samu mace cikin akan samu mace baiwa cikin bayin mutanen Madina da ta akudu biyadi rasulillah tana zuwa cikin sahabban manzo Allah ta kama hannun annabi fatan tariqu bi haythu sha'at ta dinga tafiya da manzon Allah sai ta je da ta dinga ta nutsu ayi magana da annabi ya zauna su yi magana da manzon Allah sai annabi ya gama jin maganar ta in abin baitul mal annabi ya dauko a bata idan shawara annabi ya bata idan bayan take annabi ya mata sannan manzon Allah ya dawo annabi fa na shida na karshe malamai suka ce a babu inkalin munkar dole sai kai hakuri shi yasa cikin suratul muzammil aya ta 10 Allah ya ce wasbir ala ma yaquluna wa hajirum hajaran
Allah ya ce kai haƙuri fa akan abin da za a faɗa akan ka fa sannan ka kaurace musu kauracewa mai kyau sanan sai sajda ayat 24 Allah ya ce waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru Allah ya ce muka sanya a cikin su aka samu su jagorori suna shiryar da bayin Allah su ne masu inkarin munkar ba malamai ba suna shirwa da umarninmu lamma sabaru Allah ya ce da suka yi haƙuri muka kai su matakin zama jagori wa kanu bi ayatina yuqinuna Allah ya ce kuma sun kasance masu sakankancewa ne game da ayoyinmu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa